rahmatullahi ta'ala barkamu da saduwa a cikin wannan fili namu na bakar leda a kasuwa. Mai sauraro, shirin da ya gabata mun kwana ne yayin da yake cewa to bari mu je sati na gaba mu je gani wannan kasuwar, inda har ba mu samu mai wannan jaka ba to za mu buɗa ta mu gani lantana, domin tabbas kamar yadda magana taki take faɗa, magana takin na ganin kamar akwai ƙanshin gaskiya a cikinta. To mai sauraron kwana a nan bari mu dora mu ci gaba. Mai sauraron yau ka fara ziyartar wannan channel na da na subscribe ka na alama kararra, da zarar mun dora zaka domin haka yana ƙara taimaka mana. To yace to shikenan malam, Allah ya kai mu. Yace to amin. Yace amma malam, amma tunda na ga kamar a matsa kake zaka iya bari ko har satin nan yace an ke dai bari. Ni gaba ɗaya a da hankali na bai tashi a kan jakan nan ba, amma ni yanzu a gaba ɗaya kamar yadda na ji bayanin na a game da jakan nan, to gaba ɗaya ni hankali na komo kan jakan nan gaba ɗaya, domin ina tunanin cewa gaba ɗaya ina ganin cewar kamar talauci na zai kare a cikin wannan jakas, tunda na ji ana labarin kuɗi, amma ni da kwata-kwata ban taɓa tunanin kuɗi ne a cikinta ba. Ta ce Allah ma ai da ka jin alamar ta ma ai ina ganin kasancewar kuɗi ne a cikinta malam. Ina ce to ba kuma dai Allah dai ya kai mu dai yi hakuri dai, dan kwana nawa ne ya rage zuwa wannan kasuwar, in muka je ba mu samu mai jakar ba kin ga su mu zo mu bude ta mu ga abin da yake ciki domin mu san abin da za mu amfana da shi. Ta ce to ba komai Allah ya kai mu. To haka dai suka ci gaba da shiyarsu dai ta soyayya dai, gashi dai an tsufa amma soyayya dai ba a daina ba, ana kan soyayya dai ana wasa ana dariya dai kamar yadda suka saba a koyaushe. Yadda ce kai malam, kai wannan zancen naka da ka tada ba ka bar nan aikin gidana ba, barin tashin tafiya. Ta ce to shikenan, ta yi ki tafi lantana, ni ma barin ta je waje in zauna mu tattauna da abokaina, domin yanzu abun zama an mutum da dagiya sukan ce maro shi ba iya fita waje saboda daɗin soyayya. To irin hakan ne ta sa gwara dai in fita din su dai ne mun tsiya kamar yadda suka saba a koyaushe. A ta ce a ka fita din saboda an kar su ce ina rike ka, ni ba zan hana ka fita ba, ka fita ka tafiyar ka. To wace soyayya ma ga yara sun yawa. Ya ce a ina yaran suke, yarinya kwaya daya. To ta ce auka ne, ya ce a ba ku Allah ya albarkace ta, Allah ya amfana mana ita. Ta ce amin dan daraja annabi da alqur'ani. Ya ce to amin. Ta ce to shikenan, sai ya tashi ya fita ya ci gaba da shargoginsa. To suna nan dai suna harkar su dai har Allah ya kai mu sati izago, lokacin kasuwa ya gabato. Ya tashi ya sake tafiya da jakan nan a sakale a kafada kamar yadda ya saba zuwa a kowanne sati a kuma kowace rana. Gunda ya saba kewaya dai ina kewaya dai ina jujjuya dai ina duba dai ina tafiya dai iji dai kamar dai yadda ya saba a koyaushe dai iji wannan labari, iji dai shiru makatau malam ya ci shiruwa. Yace to yau da ya kaso to saboda tsabar zalama da dokin ma bai bari kamar yadda yake bari ma har magariba ya ga kasuwa ta watse ya dawo da wannan jaka gida ya ajiye. To wannan karin bai bari ma kasuwar ta watse ba kamar yadda isa ba a kowane lokaci, saboda ya ji bayanin cewar irin zakan nan ce. To gaba ɗaya hankalinsa ya rija a kan ce zaka ce. Haka ita shi izo giya. Ta ce malam, yace da ka dawo giya da wuri haka. Yace wallahi na gama ƙar yawo na dai gaba ɗaya, amma ban sami wanda ya izo da cikiya ta jakan nan ba. Yasa to malam ai kana bari sai magariba ka dawo. Yace a to wannan karan dai ban bari ba saboda haka kawai mu bude jakan nan dai mu ga ko me yake a ciki. Ta ce to shikenan malam mu buɗa. Ta ce to amma leƙa ki gaba kowa wannan ita. Ta ce to waye zai shigo gidan malam, yarinyar nan ce bata dawo ba. Yace a to ita ai to ba matsala bane ai. Ta ce to shikenan ba komai. Yace to shikenan ba komai, bari mu shiga daga cikin ɗaki. Ta ce to an shiga ma. Yace mu shiga daga ɗaki, don shi kuɗi al'aura ne, don ɓoye shi akan yi. Ta ce haka ne fa malam. Suka yi ga kuɗi ka buɗe jaka. Yace ina buɗe. Yace kai Salati. Yace na warke. Ta ce ka warke malam? Ce lalle mun warke. Yace leko ki gani lantana. Ta ce to malam me damun kuɗi ne gari dan mai a cikin ledan na. Yace yanzu damun duk wani jin da yace kat, amma wannan yadda wannan ifu da wannan zaka Allah ya saka masa da alkhairi. Irin masu zakan nan ne dan Allah, irin masu fitowa wannan ne dan Allah, wannan ke ga dan Allah ai mun warke. Ta ce tabbas mun warke malam, kaga yanzu shikenan, kaga wannan faskaren malam ai ba sai a daina shi. Ce a lalle kuwa a juwa yake ta faskare, ai faskare an daina shi. Fito da kuɗin nan, aka fito da kuɗi, aka dinka shirya kuɗi, ana kirga kuɗi. Daga kuɗi dami ana fidda kuɗi kamar yadda yace kai
lalle kan na warke. Ya ce lalle ko malam. Ya ce to ba komai, tunda haka ne lalle mun warke. Ina ya ce yanzu abin da za a yi, ta ce yanzu abin da ya kamata a yi, sana'a ya kamata a ce ka kama wacce za ka dinka yi, kaga ka buɗe ɗan shago ka siyo kayan provision ɗin nan ka dinka zubawa kana kasuwancin ka, kaga ya fi ka dinka yawon faskaran nan, kaga haka kana har Allah sai ya rufa mana asiri. Sai ya ce kwarai kuwa za a yi hakan, amma kafin hakan ina so can haka ina so zan rushe shi gidan nan gaba ɗaya, zan sake sabon gini na zamani. Ta ce sabon gini kuma kai da za ka yi shago kai kaso? Ya ce kwarai kuwa sabon gini zan yi in dankare nan gida ma keke in samu wata kishiya in dankara miki. Ta ce inna lillahi wa inna. To malam inda haka ne wani samun kuɗin naka bai amfani ba, ɗabar rahin mutunci da cin fuska da ka ganin aulin ka da samu kuɗin za ka yi mana wani magana kishiya. To ina har abun yake haka da har za ka yi wata magana kishiya? To wallahi tallahi a hirɗinka kuma baka isa ba, kuma baka isa kai mun kishiya ba. Babu wata da aka isa a aure a kawo mun cikin gidan nan, wallahi malam da taɓa maka musu. Amma a wannan kara billahi lazi ka ɗauko ruwan da huwa kanka. Ni za ka ciwo fuska, ni za ka ciwo mutunci, ni lantana za a yi wa wannan cin fuskar don ka samu kuɗin? To billahi lazi baka isa ba. Ni mu ce da ni da kai, to wallahi za ka sani da kuɗin, wallahi in ƙone su ma gaba ɗaya kowa irasa. Lantana ya kike irin wannan? Ta ce to amma ni ka san yadda ka ƙona mun zuciya, ka ƙona mun rai, kai mun wata magana kishiya fi sabilillahi muna zaune lafiya. To ni sauraro, in yau ka fara jeta wannan channel namu, ka danna mana subscribe, ka danna alama kararrawa, da zarar mun dora za ka ji, domin haka yana ƙara taimaka mana. Kuma mai sauraro kai sharing din Facebook, WhatsApp, Twitter. Mun gode. Wallahi tallahi wannan cin fuska naka da kake mun yayyawa, saboda haka baka isa ba wallahi, sai ne maganin ka a cikin gidan nan. Tunda maganar ki ce lantana ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri, maganar ki shi ki batta. Ni wane ne ke da ke ba irin yan zolen nan taku da aka yi danyi kaɗan shine har kika fusata kike wannan maganganu hakan nan? Ke ba dama dan irin tsokanan nan taki? Ta ce ai ba batun tsokana a maganar kishiya, kai babu batun wasa ma a maganar kishiya. Dan ni wallahi da kai muke, wallahi zan iya kona gidan nan gaba ɗaya ma kuɗin uban.